Aminu Bawa mai maganin gargajiya. Aminu Bawa mai maganin gargajiya. Jakar 'yan gurasa. Domin samun ingantaccen magani a shagon Aminu Bawa. Za ku iya tuntuɓar mu akan numbar waya kamar haka: 07060606012. Mun gano na kwarai Aminu Bawa mai magani, kai ne an karɓe daga bakin al'umman gari kaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a na masu sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Sunana Aminu Bawa mai maganin gargajiya, wanda nake zaune a garin Kano, karamar hukumar birni, wanda nake a kasuwar Kurmi bangaren Jakara 'yan gurasa. Muna ba da magunguna abin da ya shafi gangar jiki da abin da ya shafi bangaren ruhi, matsala ta shedanu kenan. Muna ba da taimakon ne kamar haka: abin da ya shafi cututtuka da dama wayanda muka gaji ba da wannan taimako tun iyaye da kakanninmu. Muna ba da taimakon ne ɓangaren abin da ya shafi matsala ta sanyi, da abin da ya shafi matsala ta cututtukan fata, da matsala ta olsa, basir, da abin da ya shafi matsala ta ɓangaren fitsari. Saboda cututtukan za a ga su kala-kala, akwai wanda za a ga sanyi nau'i kala-kala ne. Akwai sanyin da za a ga matsalar mara ne, akwai mata wanda za a ga matsalar mahaifa ne, akwai mata wanda za a ga suna fama da lalurai da dama wanda suka shafi ma'aurata, sannan akwai wanda za a ga suke fama da matsalar sanyi, wanda za a ga wacce za a yi mata aure ne, za a ga tana fama da sanyi kamar irin yawan ciwon mara, abin da ya shafi ciwon ciki nasu da suke yi, za a ga wata tana yawan ciwon kai da sauransu. Duk wayannan muna ba da taimako ɓangaren su. Sannan akwai wanda za a ga ɓangaren shedanu ne, su ma nan muna ba da taimako ɓangaren. Sannan akwai lalurai da dama wanda muke ba da taimako ɓangaren su, kamar wanda ya shafi ɓangaren yara, wanda za a ga yaro ko ya sha ciki ko kuma suna irin kashin haƙori, ko kuma haifi yaro yana yawan laulayi babu fari a jikinsa. Da kuma ɓangaren da ya shafi matasa, da za a ga mai tsaro suna damun su, wani za a ga akwai yanayin zafin fitsari, akwai wanda za a ga kamar tsargiya ce yana fitsari da jini, akwai wanda za a ga tun kafin lokacin sai za a ga gabansa yana janyewa yana kankancewa. Sannan ga shi abin da ya shafi rana da yanda ya shafi basir, duk muna ba da taimako irin wannan. Sannan akwai dattijanmu da za a ga suna fama da matsala ta hawan jini, wani kaga siga yana damunsa, wani kuma kaga akwai larura ta wadda ta shafi ɓangaren girma, kaga yau in ya tashi da lafiya gobe za a ga ya tashi ba lafiya. To akwai taimako da muke bayarwa shi ma wannan ɓangaren. Sannan akwai waɗanda za ka ga larurai suna damunsu, kamar na za a ga idan saurayi ya zo yau sai ga an yi magana rimi-rimi da shi zuwa washe gari, kuma ko bayan kwana biyu sai ga bai sake zuwa ba, kuma ba faɗa ba gaba. To akwai matsala ta abin da ya shafi jini, su ne suke sa wannan matsatsalin daga suna faruwa. Sannan kuma akwai matsala ta samari, za a ga mutum yana kasuwancinsa abubuwa suna tafiya alhamdulillah, amma zuwa wani lokacin kaɗan sai ga kamar wanda aka sa wa hannu, ɓangaren rariyar hannu kenan, kaga in an ba shi jari sai ga ya cinye, in kuma ma'aikaci ne sai ga baya son ya je ma aikin, saboda shi ma kuma za ka tambaye shi bai san dalili ba. Wani kuma za ka ga yawan faɗuwar gaba ne yake fama da shi, wani kuma za ka ga akwai yanayin mafarkai haka da za a ga yana damun. Larurorin dai gaskiya suna da yawa, ba kowanne ne za mu iya fayyace su ba, sai dai idan an zo ofis ɗinmu an same mu. Muna nan a Jakara 'yan gurasa, kasuwar Kurmi a cikin garin Kano. Da yardar Allah duk lokacin da aka zo za a same mu. Muna aiki ne misalin karfe 8:30 zuwa abin da ya shafi bayan magariba karfe 7:30 na dare. Insha Allah in aka zo a cikin waɗannan lokacin za a same mu.
muna farin ciki da wayanda suka saurare mu suka ji abin da muke faɗi da kuma wayanda za su kawo mana ziyara don muna farin ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi. Aminu Bawa mai magani. Maganinka da inganci daga bakin al'umman gari. Ha ana da gari ya waye. Hausawa suna cewa batan hanya ƙara sanin gari. Wai shin kuna da labarin shahararren mai maganin gargajiyan nan da ke Kano Municipal Jakar yan gurasa? To nesa ya zo kusa. Naku na tare da ku. Aminu Bawa ya shahara jajircece ne wurin maganin gargajiya. Yawwa kaga kamar wannan shine abin da ya shamu kirni, wanda wani bangaren da ya shafi wasu garuruwan suna kiransa da zawayin gyatuma. Shi ana amfani da shi wajen basir. Yawwa basir din kala-kala ne, to shi ma akwai nau'in kalan basir din da yake maganinsa, kuma inda aka amfani da shi yana yi da Allah sosai da sosai. Yawa kaga kamar wannan saiwar huce ita ma muna kokari muna samo ta, ana samun ta sosai. Kamar masu bangaren yawan fitsari haka ko irin infection haka wanda za ga ana fitsari da farin ruwa yana biyo baya, shi ma ga ana amfani da shi yana yi sosai da sosai. Yawa kaga kamar wannan ita ce bagaruwa wadda ake ce mata bagaruwar majeba, wadda mata suke amfani da ita wajen bangaren kama ruwa. Yawwa ko amfani da ita wajen ƙwansa, inda aka amfani da shi tana yi sosai da sosai. Yawwa kaga kamar wannan shine tunas. Yawwa tunas tona ciwo kenan, taken da ake yi mai. Shi kuma inda matsalar fata ce to lamba 1 ne a wajen nan. Sannan kuma ana amfani da shi wajen basir, don ana shan sa da ɗaci ne. Akwai yanayin gwajin da ake ba da shi wanda ake sha baya cutar da lafiya, sai dai ma kuma a samu ƙarin lafiya. Yawwa a tattare da shi. Wannan kuma ka gan shi ne ake kira da sassaƙen mangwaro. Yawwa sassaƙen mangwaro an san shi, yan mata masu ciki ma suna amfani da shi. Me matsala ta basir za ga duk ana turowa ana siyan shi a bangaren larura ta basir. Kaga kamar wannan shi ake kira da faru. Faru shi kuma kaga ana amfani da shi wajen ƙarin jini, kuma sannan ana amfani da shi ɓangaren da ya shafi basir, ko wacce ta haihu take shayarwa kamar ba ruwan nono, to in dai ta amfani da shi insha Allah akwai yanayin yadda za a amfani da shi da wasu mahaɗai, to za a samu ruwan nono yadda ya kamata sosai da sosai kuwa. Yawwa kaga kamar wannan shine sassaƙar gamji, shine ake kira sara da sassaƙa baya hana gamji toho, to shi ma kaga akwai sassaƙensa. Musamman masu wayanda suke da matsala ta jini za ga suna neman shi wajen ƙarin jini ko wajen ɓangaren basir, za ga da ana amfani da shi. Muna nan Jakar yan gurasa domin samun lafiya.